ina ta sallama da jama'ar kasa ta Niger, na mika gaisuwa ga dukkan yan kasa ta Niger, maza da mata kowa na cikin kasa ta Niger, mika gaisuwa ga jarumin kasa ta Niger, ina kira ga dukkan al'umman kasa ta Niger. Kun san wane ne gwarzo jarumin kasa ta Niger? Baba Tani ai shine jarumin kasa ta Niger. Ni ne dan Amarya, yaro nan da baya keta, da kishin kasa ta waka ni ne na buga ta. Allah ne mai baiwa, na ce shine mai kowa, kuma shine mai komai, mulkin kasa ta za a rikewa. Baba Tani kayi, ai soja baya wasa, ni da DJ Amin ne nan cikin garin mata mai. Ina kira ga kowa, maza da mata duka yan Niger, ai naka sai naka, shine yasa nake son kasata. Kan batu na tattali ba a barin mu baya, da tafiya mai nisa kyau a waiwaye baya. Dole ne almajiri ya zo ya ci gaya, ya zo ya ci gaya. Ni na ce ku zo ku ci gaya. Dan Amarya yana yi gaba bana baya, domin gyaran harkoki na waiwaye baya. Jinjina ga talakawa duka na kasata, ina kira gare ku sai mu gyara kasata. Kawai mu dai mu bar ma Allah, domin a hakan za mu kauce illa. Ina kira ga sojoji duka na kasata, ni so nike mu ƙara godiya godiya godiya. Kawai mu ƙara godiya ga rabi makagin mu, Allah mahalicin mu, rabbu kai ne gatan mu, kai ka ba mu shugaban mu. Baba Tani jarumin mu, shi ya gane makiyan mu, yan Faransa macutan mu, an kori barayin mu. Kai har da sai diyawo su ma fa barayi ne. Oh, ta Amarya na gane. Niger, to Niger, kai Niger kasar mu ce fa Niger, kai muna da arziki fa Niger, uwa ce mai bada mama fa. An dade ana cewa Niger muna da arziki, amma Faransa ta jima tana ci mana arziki. Niger muke da arziki, Faransa da cin arziki. Ka duba tallakan kasar mu yau shike jin jiki, sun kwashe arzikin kasar mu sun bar mu muna haki. Shekaru 64 suna ci mana arziki. Kasar mu mai girma mai fadi ga tarin arziki. Sharban muna da shi, muke da shi. Gas muna da shi, muke da shi. Man fetur muna da shi, muke da shi. Kerosene muna da shi, muke da shi. Bakin mai muna da shi, muke da shi. Danyen mai muna da shi, muke da shi. Muna da shi, muke da shi, muna da shi. To so muke mu gane arzikin kasar mu namu ne. Gatani shugaban mu ya kare hakan hakkin mu ne, amma ga yan Faransa na kwasan hakan ana sani. Shi za a bar su ne koko za a bar mu ne? An ce naka ne, ni ma nawa ne. Arzikin mu namu ne, kuma naku ne. Yo, a zahiri na gaskiya Faransa ta yi lahani, kin jefa mana Niger cikin tsegumi muna gani, kin kwashe mana arzikin kasa san babu izini. Abin yana ta tafiya muna ta ƙara gauraya, baki so mu zauna lafiya, jim kaɗan sai gashi lokacin mu gashi yanzu yayi, lokacin da zamu ci arziki yanzu gashi yayi. Tunda Baba Tani yanzu gashi ya rike mana, ana ta kawo arziki a lungu har da sakona. Mun yadda mun tsallake tarkonki dukkan kan kwana.